Habib ya shiga halin da har kwanciya a asibiti bayan ya samu lafiya ya koma bakin aikin shi, sai dai ba wani abin da yake iya taɓukawa sai dai damuwa da tunani. A haka ne abokin mahaifin shi ya kawo mishi kuɗi cika na shiga aikin soja. Cikin ƙanƙanin lokaci ya cika ya kuma ci sa'a aka ɗauke shi a aikin soja. Cikin ƙanƙanin lokaci ya bar garin gaba ɗayanta ya bar musu ƙasar. A ɓangaren Maryam ko ta ci gaba da kula samarin da masu dukiya tana shiga koliya da su. Yau tare da wannan, gobe kuma tare da wancan, kullum dai tana tare da samari. Sabida ramin ido ta ma rasa wanda za ta zaɓa a matsayin mijinta. Hakan tun masu niyyar aurenta suka daina zuwa gurinta, har ta kai babu mai zuwa gare ta. A lokacin ta farka a mafarkin da take yi, ta shiga damuwa sosai akan abin da ta ma Habib. A lokacin kuma mahaifinta ya matsa mata akan ta fitar da mijin aure fa, saboda ya gaji da ganin ta a cikin gidansa. Maryam ta shiga damuwa matuƙa jin hukuncin da abbanta ya yanke a kanta. Hakan ya sa ta yi ta neman tsofin saurayinta, amma sai dai babu wanda ya kula ta. A haka har wa'adin da mahaifinta ya cika mata ta fitar da miji ya cika. Tun da kin fitar da miji, ni zan auren da ke duk wanda ya ga dama. Ko zan bayar da ke a masallaci da duk mai so. Maryam ta shiga tashin hankali sosai na fargaba a zuciyarta. A ranar bata iya rintsa ba saboda matuƙar damuwar da ke addabanta. Washe gari sai ga Habib ya dawo daga aikin soja, ya dawo daga tafiyar da ya sha kusan shekara 3 baya nan. Ya dawo a matsayin cikakken sojan ƙasa. Jita-jita abin da ke faruwa da Maryam ya sa ya je shi ya samu mahaifin Maryam a kanta. Ya ba shi haƙuri akan kar ya yi ma Maryam auren dole. A take mahaifinta ya haƙura saboda yana matuƙar jin Habib a ran shi. Maryam ta cika da mamaki bayan jin labarin dawowar Habib a gare shi. Shin Habib ko zai kula ni? Habib zai iya aure na? Shin Habib zai yafe mini? Haɗe a kashi na gaba domin jin sauran labarin namu na soyayya. Na gode mabiyana, kuna ƙara mana ƙwarin gwiwa da subscribe da like yi mana da share a YouTube channel namu mai albarka mai suna IBB Gobe TV. Na gode matuƙa, na gode.